Shugaban sojojin jamhuriyar Nijar wato Janar Abdurrahman Tiyani ya saki bidiyon barazana da ƙungiyar ECOWAS. Haka zalika ya saki bidiyon kayan yakin da ya mallaka waɗanda kuma zai farmaki ƙungiyar ECOWAS da su. Tun bayan sanda General Tiyani saki wannan bidiyo, ƙungiyar ECOWAS ta ce bidiyon safa ba zai taɓa tsorata su ba, domin ko da zarar wa'adin da ta ɗeba musu ya cika to za ta kai farmakin nan zuwa Nijar. General Tiyani dai ya ce kamar yadda ƙungiyar ECOWAS take a shirye to shi ma fa a shirye yake tsaf domin ganin ya mayar da martani. Haka zalika za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammad Buhari ya yi magana akan tsadar rayuwa, haka zalika kuma ya yi magana akan tsadar man fetur, inda General Tiyani shi kuma yake ƙara cewa shi fa ya gama shiryawa tsaf domin kuwa ma ya nemi tallafin manya-manyan ƙasashen nahiyar Afirka irin su ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali da Guinea da su aiko masa da jiragen yaƙi da zai yaƙi ƙungiyar ECOWAS ta hanyar samaniya. Domin kuwa General Tiyani ya ce za a yi yaƙin da ba a taɓa yinsa ba a nahiyar Afirka. Idan ana yaƙi ta ƙasa to shi fa zai yi yaƙi ta sama, inda General Tiyani ya ɗan saki wani kaɗan daga cikin bidiyon irin yadda zai yi yaƙin. Bayan mun kalli wannan bidiyo mun gano bidiyon ne yana nuni akan zai farmaki ƙungiyar ECOWAS ta sama ta hanyar harbi ta sama ba gudu ba ja da baya. Haka zalika kuma ya alƙawarin zai kashe sojojin ECOWAS da dama, kuma ya ce zai kashe Bazoum da zarar an gama wannan yaƙi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce sanarwar da General Tiyani a lokacin da ake tattaunawa da shi. A gefe kuma za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammad Buhari ya yi magana akan tsadar rayuwa da take fama a ƙasar Najeriya. Haka zalika ya yi magana akan tsadar man fetur, domin kuwa shugaban ƙasar wato Janar Muhammad Buhari yana cewa sanda ya yi mulki bai yi mulkin zaluncin da Tinubu yake ba. Domin kuwa General Tiyani, General Muhammad Buhari ya ƙara cewa talakawa babu abin da za ku ce wa Tinubu sai dai ku yi masa Allah ya isa, domin kuwa Tinubu yana neman lalata ƙasar Najeriya. Inda shugaban ƙasar dai wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari yake ƙara cewa Tinubu ga wuta a ƙasarka amma ka tafi kashe ta ƙasar wasu. Wannan ita ce abin, ko kuma wannan shine gudun bonono. Ga wuta a ƙasarka amma kuma ka tafi kashe ta ƙasar wasu. Shi dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya zazzagi Bola Ahmad Tinubu. Haka zalika ya faɗi baƙaƙen maganganu akan shi, inda wasu 'yan Najeriya suke cewa wallahi Allah da mulkin Bola Ahmad Tinubu ƙwara mulkin shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika kuma suke ƙara cewa da mulkin Tinubu ƙwara mulkin Baba Buhari. Inda za mu kawo muku kaɗan daga cikin rahoton yadda wannan matashi ya fito yake nuna al'adarsa, kuma yake fito yake nuna farin cikin shi game da mulkin Muhammad Buhari. Mai sauraro idan kana tare da ni har yanzu, to yanzu ne fa zan sako maka cikakken bidiyon domin ka kalla. Ga dai cikakken rahoton kamar yadda muke ɗauke da shi.